da kai ba. Duk abin da zai bata maka rai ka kauce masa. Duk abin da zai faranta maka rai ka kai kanka kusa da shi. Shawara ga ɗan Najeriya shine ya sani kai ɗan Najeriya kai ne gatan kanka. Kada ka ɗauka gwamnati ce gatan ka, domin kai ne kake samawa kanka ruwa da kanka, kai kake samawa kanka wuta da kanka, kai ne kake samawa kanka tsaro da kanka, asibiti na kuɗi kake zuwa, makaranta na kuɗi kake kai 'ya'yanka, kuma duk da haka kana biyan haraji. Babu abin da gwamnati take maka, kai kake wa gwamnati komai. A ƙarƙashin wannan tsanani na rayuwa, abin da ya kamata ka yi kai ɗan Najeriya, na farko ka zama gatan kanka, na biyu duk abin da yake ba dole ba na rayuwa ka ajiye shi. Jin daɗi yanzu lokacin jin daɗi ya wuce, lokaci ne yanzu na rayuwa. Ya za ka yi ka rayu? Motoci in kana da uku ka rage biyu, AC da kake so a gidanka ka rufe su, ka kunna fanka, kayayyaki na turare da chingam na yara da chocolate na yara da ice cream na yara da shawarma da yara suke amfani da shi ka rage su. Shan shayi ka dawo koko, kunu, kwai da dankali na Turawa ka dawo, kosai da waina, nama in ya samu ka ci, idan bai samu ba ka dafa miyar ka da wake. Lafiyar ka ita ce gatanka a halin yanzu. Kada ka yarda wani ciwo wanda zai kai ka asibiti ya kama ka, ka je asibiti, domin su kansu asibitocin Najeriya yanzu lalace. Za ka je ne da ciwon kai ka dawo da ciwon ƙafa. Kai ne shugaban ƙasarka, kai talaka, kai ne malaminka, kai ne gwamnanka, kai ne chairman ɗinka, kai ne kansulanka, kai ne sojanka, kai ne ɗan sandanka, kai talaka. Ka manta da komai, ka sa kanka a gaba, kai ne gatan kanka. Wannan ita ce shawara ta rayuwa a ƙarƙashin wannan yanayi na tsanani da ake. Duk abin da ba dole ba ne kada ka yi, kuma kada ka yarda ka jefa kanka cikin yanayin da za ka samu matsala da hukuma. Domin idan ka samu matsala da hukuma ta ɗauke ka ta ɗaure ka, kai ne kake ciyar da iyalinka, iyalinka kuma sun ƙara shiga cikin wani gararin kenan. Wannan shine mafita. Kuma na sha faɗa, duk wani zai rinka fita a halin yanzu ya rinka fita da alwala. Kuma salatin annabi da istighfari suna maganin damuwa. Kalazan ciwon nan insha Allah ba za ka samu damuwa tare da kai ba. Duk abin da zai bata maka rai ka kauce masa. Duk abin da zai faranta maka rai ka kai kanka kusa da shi.